Jama'a barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya bamu damar karanta littafi mai suna Wacece Shazmah wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta. Ku kasance da ni Mustapha Muhammad Mustapha a cikin littafi mai suna Wacece Shazmah wanda ake malakabi da Mermaid Princess. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Idan ba ku manta ba a shirinmu da ya gabata, mun tsaya daidai inda ina kwana juyawa yayi yana mamaki ta inda ya ji maganar. Ganin daga shi sai ita ya tabbatar mai da cewa ita ce. Mamaki sosai a fuskar shi, wani irin daɗi muryar ta yi mai. Tun da yake bai taɓa jin murya da ta yi mai daɗi ba irin wannan. Mamaki ne ya rufe Shazmah, don Maira ta ce mata idan ta ce ina kwana za a ce mata lafiya. Ma'ana an ji daɗin gaisuwarta, amma sai ta ga akasin haka. Tunani ta fara yadda yake mutumin kirki yake mata komai, amma bai amsa gaisuwarta ba. Sai ta fara tunanin ko bai ji ba ne. Ina kwana? Lafiya. Da sauri ya amsa a ɗan tsorace. Abin na bata mamaki matukar yadda ya amsa mata. Ke ki kai magana? Tambayar ta matukar bata mamaki, har ta juya ko wani ya shigo ne. Salamu alaikum. Maira ce ta shigo masa da abin kari. Shahid ya ce, ajiye ƙasa, nan ta aje masu ta fita ta basu. Zama yayi ya ce, zauna mai break. Kallon falon take da abubuwan da ke ciki, duk sabbin abubuwa ne a gunta take gani. Jaraf idanunta suka sauka akan gilas ɗin da kifaye ke yawo a ciki. Aha, abin da ta faɗa kenan. Sai ta ruga da gudu ta ƙarasa wajen gilas ɗin. Buɗe gashin da ya rufe mata idanu ta yi, duk suka koma baya. Fuskar ta bayyana, wani irin murmushi ta yi, hannunta ta kai ta sa ciki, ta ji bata kai cikin ruwan ba. Shahid da ke kallonta, mamaki ne ya kama shi sosai, yadda cikin lokaci guda ya ga yadda kifayen ke wasanni cikin ruwan ya sauya, abin da bai taba gani ba. Tsalle ta yi tana dariya, da alama suna communicating da kifayen. Dube-dube ta fara a jikin gilas ɗin, amma ta kasa gane kansa. Komawa ta yi ta durƙusa a ƙasa, sai kuma ta fara kuka, tunawa da gida da ta yi. Ganin haka ya sa dakta ya tashi daga mazauninsa, ya zo gare ta sunkuye, fuskar ta cike da hawaye sai shishikan kuka take yi. Me yasa ki kuka? Taso mu je ki ci abinci. Ɗagowa ta yi suka haɗa ido, tana nuna masa gilas ɗin. San baya cikin hayyacinsa don ya shagala da kallon kyawawan idanunta, wanda kusan tun da yake bai taɓa ganin irinsu ba. Ganin yadda yake kallonta ya sa ta fara tsarguwa. Taɓo shi ta yi, wani irin ajiyar zuciya ya yi. Masha Allah, ya faɗi a cikin ransa. A ɗan tsorace ya farfaɗo, ya ce, kifi ne a ciki, tashi mu je zan yi late. Ya duba agogon hannunsa, bin hannunsa ta yi da kallo. Tashi ya yi, ya koma gun kayan break ɗin. Taɓa baki ta yi, ita ma ta bi bayansa. Tashin farko food flask ɗin da ya buɗe, farfesun kifi ne a ciki. Tsalle ta yi ta tashi, tana ihu tana nuna cikin kular. Take ta fara sheƙa amai, tuni ta wanke Shahid. Mom, do you hear that? Sa'al ya tambaya tare da aje spoon ɗinsa. Kamar ihu nake ji. Pat ɗin Big Brother. Hadil ta faɗa. Tashi suka yi su duka, suka ɗunguma zuwa wajen Shahid, inda suka tarar da su cikin wani yanayi. Mairo? Mairo? Mom ta kwala ma Mairo kira. Maza ki ɗauke min mahaukaciyar yarinyar nan. To brother, you see, kai mai tausayi. Now look at abin da yarinyar nan taimaka yanzu. Sa'al ya faɗa tare da juyawa ya tafiyansa. Wai ma ina ka ga wannan yarinyar brother? I cannot stand this wallahi. Jifa, Hadil ma ta yi nata hanyar. Dad ko bai ce komai ba, ya juya abinsa. Nan Shahid ya tashi ya je ya yi wanka ya shirya. Tuni sauran 'yan uwansa suka kama hanyar su. Sai Momi ya tarar a falo tana kallo. Shahid, wai ina ka samo wannan yarinyar? A daji na ganta. Dami ta faɗa tana dafa ƙirjinta. Lallai duk yadda za ka yi ka san yadda za ka yi, dan ba dai a gidan nan ba zan lamunta ba sam. Insha Allah zan san abin yi, but I just let her stay just for some days kafin na san abin yi. Ba dan taso ba, ta amsa masa, ya yi mata sallama. A kofarsa ta fita, ya ci karo da Kari. Brother, ina zuwa cikin sauri haka? Ko kallanta yayi? Ɗauke kai yayi ba tare da ya kula ta ba, ya bar gidan. Inda ni ce za ka zo ka same ni. Oyoyo, ta faɗa tare da ƙara gudun ta zuwa gun Mom wacce take washe baki. 'Yar albarka, welcome.
but hope kin haɗu da mutumin naki yanzu nan ya fita. Murmushi Kari ta yi tare da taɓa baki. Na gan shi like always, ba wani sauyi tattare da shi, zai sauya karki damu, just ki ci gaba da haƙuri da kuma ƙoƙarin jawo hankalin shi, in no time za ki same shi. Mom ta faɗa tare da ya mata alamun ta tashi. Dan jujjuya na ganki. Juyawa ta yi. Masha Allah, dawo ki zauna, ba namijin da zai ganki bai so ba, rabu da shi a hankali. Riga da wando ke jikinta wanda sun bala'in matse mata jiki, sai dan mayafi wanda bai sauka kafaɗa ba, ta dan dire, ga kyau ba laifi. Ba za a kira ta baka ba, kuma ba za a kira ta fara ba, tana da kyau sosai wanda hakan yasa take abin da ta ga dama. Uwa uba ga kuɗin da iyayenta ke da shi. Mairo, ki zo ki bata abin sha mana. Fitowa Mairo ta yi dauke da tsintsiya daga fat ɗin Shahid da baka wanda amai ke ciki. Ta zo gab da su za ta wuce, taɓa baki Kari ta yi. Yuck, what the hell is this? Murmushi Mairo ta yi, ta ce mata amai. Da gayya ta faɗi mata, nan Kari ta fara toshe hanci. Oya, wuce mana. Dariya Mairo ta yi ta wuce, ta faɗa a ranta, uwar tambaya. Zan yi maganinki. Mom, meye wannan? Brother ba shi da lafiya ne yake amai? Taba baki mom ta yi. Ke dai bari, kawai labarin ba mai daɗin ji bane. An jima na faɗa maki. Dan yanzu abin takaici yake bani. Gashi, Mairo ta faɗa sadda take ajiye tire gaban Kari. No, ki ɗauke. Ba zan iya cin komi ba a hannunki yau. Dan haka ki kwashe ƙazantanki ki bacce man da gani. Haka Mairo ta kwashe ta mayar. Ta ci gaba da ayyukanta. Ta bar su suna hirarrakin su wanda bai wuce yadda za su shawo kan Shahid ya so ta ba. Ƙarshe ma da aka gama gyaran part ɗin Shahid, nan ta ce ma mom za ta kwana. Mom bata musa mata ba, ta wuce abinta ta sawa kofar ki. Nan ta bincikenta ta gama, ƙarshe ta koma kallo. Shiga kamfani din yayi cikin takama da isa, ana gaggaida shi. Ma'aikatan wasu ya ansa wasu ya share. Bayan ya shiga ofis din shi, ya zauna ya danna bell. Ba a minti ɗaya ba, wata kyakkyawar fuska ta bayyana a ofis din. Sir, good morning. I am Sophia, your new secretary. Ta faɗa tare da miƙa mai hannu. Gani ta yi gaba ɗaya, idanunsa na kanta, especially poops ɗinta da suka fito a saman suit ɗinta saboda bata sa babban mayafi ba. Ganin kallon da yake yasa ta sa hannu ta ɗan ƙara buɗewa tare da matso da shi saitin fuskar shi gab da gab. Ta sa hannu ta bashi. Sa wani ajiyar zuciya yayi, murmushi yayi, ta ɗan yi baya. Ganin tana murmushi yasa ya ce how are you? Murmushi ta yi tare da ɗan gyara tsayuwa yadda jikinta zai kaɗa. Ta ce I am your new secretary. Wow, ya faɗa. Wani irin kallon da take mashi yasa yayi gyaran murya. I mean, what is your name? A hankali cikin siririyar muryarta ta ce, Sophie. Sunan ya ɗan doke shi sosai, kuma ya kalli fuskarta. Tabbas sunan ya yi daidai da kyanta. You call sir? Do you need anything? Ta katse mashi tunani. No, za ki iya tafiya. Juyawa ta yi a hankali saboda bambon ɗinta da ke kaɗawa. Rufe idonsa ya yi. Sophie, ya faɗa a hankali. Sai ya yi murmushi, ya ciza leɓensa tare da jifa da ɗan fen ɗin da ke hannunsa yana juyi a kan kujera. Yau tun da yake ofis yake tunanin yarinyar da ya tsinta don ya kasa fahimtar komai a kanta. Doctor, we have emergency. Nurse ce ta faɗa sadda ta shigo ofis ɗin shi. Is Dr. Kasim not around? Don yau bana jin zan iya wani abu. Are you okay? Ta tambaye shi saboda yanayin da yake ciki kamar akwai damuwa a fuskar shi. No Maryam, but please ki nemi wani likitan wanda zai handling. Okay sir, aka ta faɗa ta fita don ta san baya taɓa ce mata ta nemi wani inda ya lafiyarsa kalau. I know, just like that, ba zai ce mani haka ba. Taɓa ta aka yi ta baya. Yau me ke faruwa Maryam? Na ga kina magana da kanki and you look worried. Murmushi Maryam ta yi. Ba komai, kawai normal life things. Kin gane ai. Tana kaiwa nan ta wuce don kiran likita. A nan za mu ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin marubuciyar littafi Hafsat Muhammad Arabi, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba.